าพี่น้องในเดชมาคนใดคิดบ้างจะมาขลาวนัชชิวันนั้นข้าพเจ้าสุนันสาอย่าสุนันชิวันนั้นวันนั้นขับเตรียมรู้วันนั้นชีวิตไอคิดอะไรที่เราจิโอเมตริกการ์ดีไซน์ไอคิดนั้นนะจิโอเมตริกจาระดาคาลิกราฟิกอันพูดถึงเดชินีถ้าหันยาคัมพัสวันนั้นชินีคัมพัสวันนั้นสเก็ตช์นี่วันนั้นนะอัตวกเนี่ยเราเราบีรังที่ไอคิดอะคุยพูดคาลิกราฟิกมวันเดบ้าอาศักข่าวเห็นนั่งสีเดือดรูลาข่าวใช่ใช่ที่เราไอคิดชีวันนั้นชินาเกคิรามาค่ะอามารีฟิลินมิกเกอมาสมานาดูรามาสักลาเดสรินจีวันนั้นคือที่เกิดรู้ว่าที่เกิดบ้างเรียนยันนันยันดมิกเกอสูบกันต่อจิกินไอคิดมิซานีคามารวันนั้นอาการชีไอคิดเนี่ยวันเดียกิซามาโลกโพชีดูว่าเอ็นนังคาโรลีมันโลกโพสูทุสิ่งนั้นเสียอาศักข่าวนั้นอาซูกาun aka zuka sai a saka a cikin refilling eh in aka zuba shi a cikin refilling to shine za a zo kuma a dawo ai wannan aiki da shi ko wani irin kala ake so za a yi wannan aiki kuma za a yi amfani da shi haka babban abin da ma yafi shine muna da abubuwa wanda da yawa mutane ba su fahimta ba abubuwan nan shine akwai training da muke yi wa yara dalibai wanda misali duk irin zamukan nan da ka gani yara ne ake koya musu wanda za su ringa yin sa a kayayyakin sa na amfani da yau da kullum kama daga kankan shimfiɗar gado dogayen riguna mayafai hijabai riguna na yara wanda ake musu design ɗin irin waɗannan logos wannan logos shi za a fitar su a zana su ɗinka da hannunsu ko su yi da keken ɗinki ko su yi da adan dutse na bits na stencil ɗin da ake yi to kowanne kake so ko kuma na paintwork duk kowanne irin kake so yadda ka ga designs ɗin nan haka za su fitar maka da shi an koya musu an nuna musu an training ɗinsu za su fitar kuma za su yi maka za su baka daga cikin irin ɓangaren aiki na world morals shi ne na bango da ake yi na design akwai na geometric akwai na calligraphy akwai kuma na allina na sauka masu karatu akwai na canvas wannan canvas shine shi kuma ake kira irin wayannan wanda su ma ana yin su gasu nan a gallery za mu yi su na painting ko na graphic da shauransu akwai ayyuka iri-iri na fata misali ga wannan kamar sai da mutaccen aikin kusurce aka zana ta aikin kusurce muka zana ta aka kuma yanke ta aka ɗinka ta misali kamar shi wannan zane ne da ka gani zane ne wanda yake pattern ɗaya ne da shi da wannan da wancan da hanya ɗaya ce ake fitar da zanukan shi ne nan aka sake fitar da shi shi ma da wannan da wancan da wannan da hanya ɗaya ne kuma aƙalla za a fitar da sama da 100,000 ma a takaice kenan na gaya ma inda ni zan yi a hanya ɗaya na wannan ayyuka kuma duk ayyukan da kake gani na ɗalibai a fatan ɗaya hanya guda ɗaya aka koya musu sama da mutum 750 yanzu sun zama wajen mutum 3,000 da wani abu wannan ya yi ya tafi wannan su yi su tafi to alhamdulillah akan har yanzu hanya ɗaya ake koya musu zane ba a shigo hanya biyu ba kuma hanyoyin da yawa kuma aƙalla kowane ɗalibi ko ɗaliba za ka rinka samun su kowanne a cikin wannan hanya ɗaya da adadin zanuka wanda bai gaza aƙalla 50, 30, 40, 20 ba ka ga wannan ci gaba ne ta kuma kowace irin hanyoyi da aka koya musu suna sarrafa wannan aiki to muna godiya ga Allah da mahaifa da Profesa Abdallah da kuma shauran shugabanni da suka tsaya suka mai da hankali suka dage a kan duniya ta san me wannan makaranta take ciki take yi hususan
shi jagora Professor Abdalla da ni da nake taimaka masa kan tafiyar da wannan gudanar da wannan aiki a wannan makaranta ina muna fatan alheri baki da Allah kuma ya jagora Allah ya saka da alheri Allahumma amin Allahumma